danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. To magana akan Naziru sarkin waka da kuma Nafisa Abdullahi. Kowanne a cikinsa akwai danshin gaskiya a cikin maganar shi. Ba na fara cikin malam Naziru. Na farko hadisi ne na manzon Allah ya faɗa ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatikum. Dukkaninku makiyaya ne kuma dukanku Allah sai ya tambaye ku akan kiwon da Allah ya baku. A cikin hadisin aka ambato uba shine mai kiwon ƴaƴan da Allah ya bashi. Idan Allah ya baka yara, cin su, shan su, tufatarwan su, wajen kwance su da komai nasu a wuyanka yake har sai sun kai shekara 18. To ta inda matsalar take faruwa shine iyayen almajiran nan da suka haifo suna kokarin sauke haƙƙin su da kuma nauyin da Allah ya dora musu na ilmantar da yara sai su dauke su kai su almajiranta. Amma kuma a yunkurin su na sauke haƙƙin da Allah ya dora musu na ilimi ba sa sauke haƙƙin tufatarwa, shayarwa da kuma sauransu. Sukan ɗauki yaran su jefar da su a wani gari daban ba tare da sun ba su abinci ba ko abin sha, wani lokacin ma kayan sawa ba sa yi musu. Shi sa za ga almajiran suna yawo ga sunan dagaje ba su da aikin yi sai bara. Shin bara ko in ce roƙo abu ne mai kyau a musulunci? Ba ku san hukuncin roƙo a addinin musulunci ba? To kaga kenan in dai har zaka haifo yaro dolen ka ne ka sauke masa nauyin da Allah ya dora maka akan shi, ba wai ka sauke wani ba ka bar wani baka sauke ba. To a dauko maganar Nafisa Abdullahi take cewa ku daina haifo yaran da ba za ku iya kula da su ba. Fuskantar da nayi wannan magana shine tana nufin alal misali idan albashinka ko 30,000 kake samu a wata, kada ka je ka haifo yara guda 10 domin wannan kadai zai sanadiyar shigar ka wuta. Kuma haka zalika iyayen da suke haifo yaran su dauke su kai su almajiranta ba tare da sun ba su abinci ba kusa su danka su a wajen malamin da shi kanshi sana'a shi bata kai ta kawo ba, su tafi su bashi ba sa ma yawo shi sai bayan shekara da shekaru. Su ma su sani ba su sauki haƙƙin da Allah ya dora musu a kansu ba. To kuma kenan in dai har akwai gyara a maganar Nafisa Abdullahi sai dai har a ce mata ki ce iyaye ku daina haifo yaran da ba za ku iya sauke nauyin da Allah ya dora muku a kansu ba. Kila wasu mutane idan suka rubuta Allah a cikin magana ba su ja da magana ba domin gaskiya ce tsantsagwaranta. Sai kuma mu koma kan maganar Naziru sarkin waka. Oga Naziru sarkin waka, dan Allah dan Annabi zaka iya daukan danka ka kai shi almajiranta ka tafi ka bar shi ya dinga kwana a gefen kwata irin wannan? Ana magana akan irin wannan almajiran da su da aiki sai bara da in dai har mutum yana da imani ya ga irin wannan almajiran suna kwance a nan wajen, wallahi dole ya tausaya musu, kuma duk wanda ka tausaya to kana son shi ne. Ana magana akan irin wannan almajiran a Twitter, shi kuma Naziru sarkin waka sai ya dauki magana ya lura ta ko fuskantar shi haka yake ganin ko yake cewa kamar an tsana almajirai gaba ɗaya ba a san almajirai. Ina son almajirai sosai da sosai kuma ina taimaka musu, kuma maganar gaskiya ce amma ba dukanta ba. Abin da yasa ban yarda maganar 100% gaskiya bane shine me yasa a cikin maganar taka ko so daya baka nuna irin iyayen da suke barin ƴaƴan suna irin wannan rayuwa abu ne suke barshin kyautawa bane. Akwai iyayen da idan suka kai ƴaƴansu almajiranta sukan kai su da abinci, abin sha da tufatarwa, haga iyayen nan dole a yaba musu. Amma me yasa a cikin maganar ka ko so ɗaya baka fito ka nuna cewa wannan iyayen da suka kai ƴaƴansu makarantar allo ba tare da kayan abinci da kayan sha ba sa kyautawa ba?